to za mu tashi a farkon aya ta 45. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce bismillahirrahmanirrahim وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير وأحسن تأويلا. Allah ya ce wa auful kaila idza kiltum, ku cika mudu duk lokacin da ku yi au. Wazinu bil qistasil mustaqim, duk abin da za ku dora shi akan sikeli a gwada nauyinsa, Allah ya ce ku dora shi akan sikeli na adalci. Jama'a muna fahimta? Duk abin da za ku auna, Allah ya ce ku cika mudu, kar ku tauye mudu. Tauye mudu masifa ce mai muni da hadari akan duk wanda ya ɗauki wannan a matsayin salo a harkar kasuwarsa, a harkar aikinsa, a harkar sana'arsa. Wa auful kaila idan kiltum, Allah ya ce ku cika mudu idan za ku yi au. Duk lokacin da za ka auna ma wani abin da ake aunawa da mudu, Allah ya ce ka cika mudu ya zama iya abin da ake bukata na hakkinsa ya fita. Wazin bil qistas mustaqim, duk abin da kuma a skeli za a dora a ga nauyinsa, Allah ya ce ku dora shi akan skeli na adalci, kar a tauye skeli, kar a tauye skeli. Yana daga cikin mafi girman musifa da al'umma in ta samu kanta a ciki, wallahi ba za ta zauna lafiya. Tauye mudu, tauye skeli, tauye lokaci, tauye tsumbure a lokacin da za a yi noma, duk abin da ya shafi tawaya a cikin hakkin mutane, wannan yakan hana al'umma ta zauna lafiya, yakan hana al'umma ta zauna lafiya. Allah bai shar'anta mana addini ba don yana da riba a ciki. Idan mun tsare addini tsakaninmu da Allah, mu ne za mu ci ribar tsare addini din. Idan mun yi soko-soko da addini, mun yi watsi da addini, mu ne za mu ɗanɗani kudar watsi da addini din. Allah ya ce zalika kairun wa ahsanu ta'wila, cika mudu da dora abinda za a auna nauyinsa akan sikeli na adalci, Allah ya ce shine mafi alkhairi gare ku. Jama'a muna ji? Allah ya ce wa ahsanu ta'wila, sannan shine mafi kyakkyawan karshe. Kana tauye mudu a ce ka isa gaba ga Allah, kana tauye sikeli a ce ka isa gaba ga Allah, ta ɓaci. Ka cika mudu, ka auna abin da za ka auna nauyinsa a kan sikeli na adalci, Allah ce shi ne mafi alkhairi wa ahsanu ta'awila, kuma shi ne mafi dace a ƙarshen rayuwarka. A ce ka mutu kana cika mudu, ka mutu kana kyautata sikeli, ka yi ƙarshe mai kyau, ka yi ƙarshe mai kyau. Allah alkawari ya yi duk wanda yake tauye mudu, Allah alkawari yayi wailun lil mutaffifin alladhina idha iktalu 'ala an-nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yawmun ulaika annahum ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. الله يتي ويل للمطففين، الله يتي نركم عذاب بلائي، الله يتي يا تبت أكن ما ستوي مودو دسكي. kamar wani ne ya ce Allah ta suwaye waɗannan mutaffifun din, ya ce allazina idza talu alan nasi yastawfun, idan za su auna, su ne waɗanda in za su auna a wajen mutane sai sun cika mudu damdam. wa idza kaluhum aw wazanuhum yuksirun, amma idan su da su aunar ko za su dora wa mutane askeli sai sun tauye wa mutane nasu. kasan akwai wadda
ma'auni ne, yana aunarwa, yana da mudun da yake auna daban, mudun da yake aunarwa daban. Alhaji kana ɓata lokacinka. Wanda yake haka yanzu ayan nan ba a kan shi ta yi magana ƙwallo-ƙwallo ba. Allazina idan talu ala nasi yastawfun, su ne waɗanda in za su auna abun mutane akan cika mudu dam sai ya cika. Wa idza kaluhum aw wazanuhum, amma in su da su auna wa mutane ko da su dora wa mutane a skeli yuksirun, sai sun tauye, ba da su yadda mudun da suka auna su auna wa mutane da shi ba. Yaya da a yi kasuwar ta yi albarka, yaya da a yi ka huta, yaya da a yi ka huta. Wannan tsaba da kake gani, wannan tsaba da kake gani kake tauyewa, dan tafin hannu, rabin tafin hannu, wallahi duk zai hana ka kwanciyar kabari. Abinda kake tauyewa na mutu ko sikelin mutane, Allah zai hana ka kwanciyar kabari, zai hana ka kwanciyar kabari. الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يكسرون. الله سيتي ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون. وما سئل ونن أو ما سئل دور ونن كايا أسكيلي ويباسو تنانين أقويران دا أتاشيسوني. الله يتي وي باسو جن أقويران دا أتاشي. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون. Allah ce yanzu wadda suke wannan mummunan aikin ba su zato ba su ji a ransu annahum mabu'usun, cewa su waɗanda za a tada su ne li yawmin azim, a wata babbar rana. Allah ce ba su jin za a tada su ne yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, ran da mutane za su tashi su tsaya a gaban Allah ubangijin talikai. Allah ce masu tauye mudu da skeli, Allah ce su ba su tunanin haka ne. Yau mai kumun nasu da rabbil alamin, ran da mutane da su tashi don tsayuwa a gaban Allah ubangijin talikai. Allah ce su ba su tunanin haka ne. Sikeli, wani har sikelin da za a ɗora nama sai an tauye. Shinkafa ce za ka ganta 50 kg gashi a rubuce a jiki, in aka ɗora akan sikeli sai ka ga bai kai haka ba. Wani kuma karka ɗauka a da gangan ake buɗe ta a rage a sake ɗinkewa. Alhaji rabin mudu da za a rage a buhun shinkafa mai bai maka, rabin mudu da za a rage a buhun shinkafa mai zai maka. Allah ya ce wai baka tunanin akwai ranar tashi. Duk abun da ka sani illa man rahimallah, sai waɗanda Allah ya dubi zuciyarsu, sai waɗanda Allah ya tsarkake zuciyarsu. Wannan man gyaɗa da kake ganin man gyaɗa, akwai man gyaɗan da man gyaɗan da man riɗi, kai har man ga sunan mayuyyuka daban-daban da a haɗa a zo a sayar mutane akan man gyaɗa. Alhaji an ji kunya. A ce zalincinka ya ƙare akan mai sayan galan ɗaya, kwalba ɗaya, kwalba biyu. Kai Allah ya baka jarin da za ka iya sauke tirela na manja ko man gyaɗa, ka iya sauke tanki na manja ko man gyaɗa. Zalincinka ya zo ya ƙare akan waɗanda za su dinga sayan kwalba biyu, kwalba uku, galan ɗaya, galan ɗaya. An ji kunya ko ba a ji kunya? An ji kunya. Haka manja, haka man gyaɗa, har da flavoursa, yadda in an yi din akwai flavor da za a sa mishi wadda zai dinga ba da ƙanshin man da ake so din. Duk abin da ake bukata kuma kudi. Abin da ake bukata kudi. Abin da ake bukata kudi. Hatta wannan famfo na mai da kake gani akwai wa'yansu 'yan digo da sukan ɗan rarrage idan ana zuba wa mutane, to su ma wannan in suka taru to Alhaji ai ba kuɗin ka.
wannan yan points din da suke ragewa din suke taruwan yayi da kai da su wallahi da a gyara a yi setin kan famfon digon points na mutane yana raguwa yana taruwa a gunka wanda kai ka gyara nakan ya dinga raguwa yana tafiya a nasu. Wannan raran da yake dan digo daya biyu uku da yake ragewa din yana taruwa digo ne na yan acaba da yan keke nafe. Idan ka ɗauki wannan kuɗin ka je ka tona rijiya shi wadda digo daya biyu ukun san ya rage shi ya ce ma kuɗin sai yana so a tona mai rijiya. Kana da hurumin kuɗin wani ka je ka tona mai rijiya, me yasa ba za a yi setting kan famfon wannan digo din ya dinga fadawa cikin suna su ba? Ya fi ma sauki ko bai ba? Ya fi. Haka ne. Haka ma'aikaci al-Imam Malik ce shi ma ya shiga cikin tatfif. Ya kamata a same shi a ofis karfe 8 wannan shi ka'idan da aka dauke shi, amma sai 8:30 zai tafi. Ya kamata ya bar ofis karfe 3:30 ko karfe 4, wani tun karfe 3 sai ya bar ofis ne. Da kai da masu tauye mudun hatsi na mutane duka aiki ɗaya kuke. Haka ne. Mai gyada, mai sai da gyada ba za a buga kasar gwangwamin ya lotsa ciki yadda in an zuba. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Haka ne. Gwangwamin gyada ne shi ma sai an buga kasansa ya fada tukunna a zuba gyada. In an zo ciniki kuma za a yi cinikin gwangwami ɗaya ne. Abinda wannan bugawan zai rage bai wuce gidan kwaya 7 ko 8 ba in ya kai kenan. Amin. Wannan yana daga cikin mafi munin aikin mutanen annabi Shu'aib alaihi salatu wasallam. Bayan shirka da Allah ba mummunan aikin da ya bayyana suke yi kamar tauye mudu da skeli da kuma fashi da makani. Allah ya ce wa ila madiyana akhahum shu'aiba qala ya qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu wa la tanqusul mikyala wal mizan inni أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين وما أنا عليكم بحفيظ. الله يتي وإلى مدين أخاهم شعيبا زواج مدين الله يتي من تورا مسلم وانسو النبي شعيب عليه الصلاة والسلام وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره yace ya ku mutane na ku bauta ma Allah ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah. Awful mikyala, haka ne? Wala tanqusul mikyala wal mizan, yace kar ku tauye mudu kar ku tauye skeli. Kar ku tauye mudu kar ku tauye skeli. Wala tanqusul mikyala wal mizana, kar ku tauye mudu kar ku tauye skeli. Inni arakum bi khairin, yace na lura kuna da wadata. Kasan sharrin tauye mudu da skeli yana da wahala ka samu wannan mai yin abun, face galibi da ka samu Allah ya fifita shi akan wanda yake cuta. Shi fa zai iya masara za a iya sauke trainer a shagonsa,
amma zalincin san zai kare ne akan masu auna mudu 10 mudu 20, masu sayan buhu 1 buhu 2 buhu 3. shi Allah ya mishi wadatar da zai iya sauke roka na masara, zai iya sauke roka na shinkafa na gero, duka zai iya saukewa, amma zalincin sai ya kare akan masu sayan buhu 1 buhu 2 mudu 10 mudu 20. inni arakum bi khairi, yace na lura Allah ya muku wadata, kuna da alkhairi. wa inni akhafu alaikum azaba yawmin muhit, ina ji muku tsoron azaba wadda za ta muku riga da wani. wa ya kauni yace ya ku mutane na awful mikyala wal mizana bil qisti, ku cika mudu da skeli da adalci. wala tabkhasu nasa ashiya'ahum, kar ku dinga tauye wa mutane kayansu. wala ta'thaw fil ardi mufsidin, kar ku dinga yaɗa barna a bayan ƙasa. sai ce musu bakiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minin, halal da Allah ya baku shine mafi alkhairi in kuntum mu'minin. bakiyatullahi shine halal din ku, abinda Allah ya baku na halal yace shine mafi alkhairi in kun kasance mu'mini. ina ma da a ce duk wanda yake harkar kasuwa wannan yake kallo ya kalli ni'imar da Allah ya mishi, ya kalli falalar da Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi. fir suka ki akan wannan, suka kafirce wa Allah, suka ki su daina cutan bayan Allah. ƙarshe Allah ya azabtar da su, ya dirkake su. to karka yadda idan kai kafinta ne a samu magudi a cikin aikinka, karka yadda idan kai tela ne kar a samu tawaya a cikin aikinka, karka dinga dinki kana rike sauran yadin mutane. idan kana bukata ya baka ka ce mishi ga sauran yadi ina bukata, in ya ce maka ka dauka, in bai ce ma ka dauka ba ya biya ka kudin aikinka, ka dauki yadinsa ka bashi. wannan rabin yadi ko yadi na mutane da kake rikewa da ka mayar musu da kayansu, za ka mayar musu da kayansu. wani aiki ne zai yi lissafin kayan aikin oba, idan mai aikin ya siyo kayan aikin shi kuma sai ya rage kayan aikin ya je ya siya. duk yana faruwa ko bai faruwa? yana faruwa. abinda ba naka ba ne zai maka, abinda ba naka ba abinda zai maka, abinda ba naka ba abinda zai maka. ka cire zuciyarka akan kayan mutane. duk wanda ya neme ka aiki ka tsaya ku cancare ku yi ciniki da kyau. in kun daidaita ka yi mishi aikinsa, duk tarkacinsa ka bar mishi kayansa. in ya baka fanima kar ka yadda a bayan idonsa ka ɗauka mishi wani abinsa, kar ka yadda a bayan idonsa ka ɗauka mishi wani abinsa. haka ne. duk layin da ka duba akwai maha'inta a wannan layin. duk layin da ka duba, in makanikai ne haka ne. a ce an canza abu kaza ba a canza ba, ko kuma ka sayo nakan a saka a ɗauko wani wadda bai kai naka ba a sa. Allah ya samu dace. Allah ya ce wa auful kaylin idza kiltum wazinu bil qistasil mustaqim dhalika khayrun wa ahsanu ta'wila.